cikin kai harbi ba bisanin ki na yi ta da kwan gauna adashi na san ki da na zuba. Sakan jazaba an faɗa min yana da guba har cikin zuciya ya taɓa yayi ransa a sassa duba haƙuri juriya basu min ba in na sare can wani sai ya mai 'ya'yansa kasa su zuba.